shirya wannan shiri ne domin fadakarwa, ilmantarwa, nishadantarwa ga ƴan uwana mata. Assalamu alaikum masu kallon mu. Ƴan uwana mata, barkanku da sake saduwa da ku a cikin wannan shirin namu mai albarka, shirin Nabila. An shirya wannan shirin ne domin fadakarwa, ilmantarwa, nishadantarwa ga ƴan uwana mata. A yau shirin namu yayi tattaki inda ya gayyato mana babbar bakuwar mu. Babbar bakuwar mu ta yau ƙwararriya ce gurin iya gari. Babbar bakuwar mu ta yau ita ce malama Rukayya Dawayya. Malama Rukayya, barka da zuwa. Malama Rukayya, ganin cewa ke mace ce mai son gari, me zaki iya faɗa a game da gari? To jama'a, assalamu alaikum. Shi dai gari wani abu ne wanda ba mace kadai ba, har namiji ya kamata a ce da gari ne. Saboda shi gari yana ƙara wa mace kwarjini da karisma, kuma zaki ga kowa yana son mu'amala da ita. Saboda duk sanda ka kira ta a kowane irin yanayi, ka gani ka kira ta za ta zo maka cikin nutsuwa, kuma a ko ina kake ba za ka ji kunyar ganin ta ba, saboda ka san cewa za ta fitar daga gurinka. Kuma ke akan kanki, idan kika yi gari za ki ji kina da confidence, kike shiga ko ina kike magana da kowa, kin gane. So irin shi dai gari dai gaskiya yana da kyau sosai ga mace har namiji. Malama Rukayya, za mu soki mana bayani akan menene muhimmancin kitso ga ƴa mace. To shi dai gaskiya kitso ga ƴa mace wani abu ne mai muhimmanci sosai, wanda idan mace bata cika mace ba, to ba ta taɓa sanin me muhimmancin kitso ba. Shi kitso, a duk sanda kike kitso, ke da kanki za ki dinga, na ɗaya dai kanki ma dai da farko za ki ji shi irin ba nauyi, za ki ji kanki ya zama irin kamar an sauke miki wani abu da yake kanki. Idan kika yi kitso yana sabo-sabo kenan. Kuma ko ɗan kwanjika za ki ga yayi kyau, ko ƙananan kaya kika saka, English wa kika sa ɗan mayafi, za ki ga irin wasu jijiyoyi sun fito daga ɗan gaban kanki haka, su ma sun yi kyau. Za ki ga gashinki ya, ko ba ki da gashi, za ki ga gashinki ya kwanta. Ke da kanki za ki dinga feeling abu mai kyau, musamman kuma ta wurin ibada. In kika zo alwala, da bikin sa hannu a kanki, za ki ji ruwa ya shiga hankalinki a kwance, za ki tabbatar cewa eh, wannan ya yi yadda ya kamata yauwa. So ko bacci kika zo, in kika kwanta za ki ji kanki ba ki da matsala, za ki kwanta irin hankalinki a kwance. To shi dai kitso wani abu ne wanda yana ɗaya daga cikin cikar kamala da kayi na ƴa mace. Malama Rukayya, menene amfanin kitso ga ƴa mace? Amfanin kitso ga ƴa mace shi dai na farko, kin gani idan kina kitso gashinki ba zai riga lalacewa ba, kuma ko da yaushe za ki ga irin gashinki zai dinga kyau, yana tsaho, kuma zai zamana irin kowa ya ganki ya ga cikakkiyar mace mai kamala, kuma macen Bahaushiya ko da ba Bahaushiya mace. Malama Rukayya, sau nawa ya kamata mace ta rinƙa yin kitso a wata? Eh, to gaskiya ya danganta da yanayin gashinki. Akwai matan da suke da virgin hair, irin wanda dama ba su taɓa samun da lacta ba, to wannan ya kamata a ce duk sati mace ta yi kitso, saboda kanta a cunkushe yake. Duk kwana shida ki tsefa kanki, ki wanke, kwana da bakwai ki kitso, saboda cikar gashinki. Idan kuma gashin da ake ma rutocin an riga an saɓa sha mai saman, ya riga ya karye ya zama mai laushi, to ya kamata dai aƙalla sati kwana 10 kuke tsefa kanki, kin wanke, kin gyara shi, in salama za ki je kin je kin gama ki zo ki kitso. Aƙalla dai kar dai ya wuce dai sau biyu a wata. Gaskiya. Malama Rukayya, menene bambancin macen da take yin kitso da kuma mace ba ta yin kitso? To shi ne gaskiya, bambancin macen da take kitso da wacce ba ta kitso shi ne, shi dai rashin kitso ga ɗaya mace yana ɗaya daga cikin ƙazanta, number one kenan. Yauwa. So kuma gashinki zai dinga karyewa saboda rashin kulawa, za ki zama dai wata daban. Irin to gaskiya duk matar da ba ta kitso tana cikin mata ƙazamai, mata kuma da take kitso tana cikin mata 'yan gari.
Malama Rukayya, ganin cewa ki ƙwararriya ce gurin iya gari. Malama Rukayya, zan so ki gaya wa mata menene muhimmancin tsafta ga ƴan mace. Eto, muna da ƙoƙartawa ka. Amma shi tsafta ga ƴan mace, na ɗaya idan kina tsafta, duk kallakallan mijinki a waje, idan matar aure take, to zai zama na wani abin za a dare gaskiya. Kuma don rashin adalcinsa idan har kina ƙoƙarin yin tsafta to shi da kansa zai dinga ji a ransa ko bai nuna miki ba domin maza suna da wani abu ba sa son nuna ma mace wai irin ko na kasa ziga ta ko wani abu ban sani ba amma shi a zuciyarsa ya san cewa kini kuma shi tsafta yana ƙara miki martaba da daraja a gurin miji da abokan miji da ƴaƴanki ma da kika haifa. Shawara ita kazanta ba ta da amfani ko ibadarki ba ta cika idan kina da kazanta ke da kanki ba za ki ji dadin yin ibada ba matsawar kina da kazanta to kazanta dai ba ta da amfani a musulunci ba babu kyau a al'adance ma a ke kanki tsarinki kuma ko a mutunci a idan mijinki kazanta ba ta da amfani gaskiya ina ba mata shawara su je da kazanta su zama masu tsafta kanshi gyaran jiki yawan kitso duk abu ne mai kyau sosai. Menene shawararki ga maza akan su rinka ba da kuɗin kwalliya da kuɗin kitso da kuɗin gyaran jiki?
To, gaskiya dai maza su wani babban abu ne da ya kamata a gaya musu. Kalubale. Kalubale ne. Kalubale gare ku kan maza tabbas. Saboda wani namijin ba zai taɓa ba da naira 50 din da matar sa zai sake su ba. Amma idan ya ga kitso akan wuta a cikin kodawa. Sai ta kallo na shi wani koda da ta shi a gidansa ba a mai. Wani mai magana ma sai ya faɗa ya ce shi a gidansa ba a mai. To ba ka ba ni kuɗin da za a maka ba. To ya kamata dai maza su masu jajirce gurin su taimaka matan su dan su ga sun zama mata ƴan kwanisa. Su koya musu su dinga ba su kuɗin da za su yi cefane, su gyara abinci mai kyau, su gyara jikinsu, su yi kitso yadda ya kamata. Kuma ke ma mace ki dinga tallafa kanki da kanki. Dan ba komai da komai za a ce sai miji ya yi ba. Akwai ɗawainiya da yawa a kansu, akwai ta ƴaƴanku, akwai taki, akwai maybe ta iyaye da sauransu. To ke ma idan kina da ɗan wani kataɓas ɗinki na yi. Ya kamata kuma ki dinga tallafa kanki abubuwa da yawa ba sai wai komai da komai miji ba gaskiya kuma. Malama Rukayya, wace shawara za ki ba wa mata? Za ki ga yanzu da mace ta yi haihuwa ɗaya sai ki ga ko biyu ko uku gabaɗaya sai ki ga mace ta mai da kanta sauwa ba kwalliya ba wanka ba gayi. Gabaɗaya ki ji mace ma tana wari, ki rasa daga ina warin yake ba tsaftace jiki. Kusufa kusufa lungu-lungu duk ba a biya tsaftace a jiki. To gaskiya wannan abin zan iya ce miki jahilci ne dan mu yanzu iyayenmu Allah na tuba za ki ga mace ta yi haihuwa goma ma wata wallahi in bata gaya ba za ki taɓa ganewa ba sai ta jira da 'ya'yanta ba za ki ce 'ya'yanta ba ne za ki ce ƙannenta ne to shi gaskiya sakin jiki kuma za ki ga kuma wasu matan haihuwa ɗaya biyu sai ki ga mace sai ki zata ta haifi rabin garin nan saboda ƙazanta to gaskiya ba shi da amfani ya kamata yawan haihuwa ko kwalika kike yi ba shine zai sa ki zama kazama ba ita tsafta a zuciya take kuma dai sanda kika haihu ki mai da ki gyara jikinki ki mai da jikinki ki dinga ji a rike kamar ma kike haihuwa duk wani abu ki dinga gani duk wani abu da yara ɗan mata suke yan shekara 16 to ke ma kike shekara 30 ko sama za ki yi shi ki dinga sa wannan a ranki to shine zai baki zaman lafiya shine zai sa mijinki kullum haka ne sai yana kanki ba zai taba miki kallon su ba dan ke za ki mai da kanki tsuwa sannan ki tsuwa amma maza kika yadda cewa ke ba tsohuwa ba ce to wallahi ba za ki taɓa tsohuwa to ƴan uwana mata kun dai ji yadda tattaunawar mu ta yau ta kasance da Hajiya Rukayya wadda aka fi sani da tafisu tafi sauran matan tafisu iya kwalliya tafisu iya gayu ga ƙanshi tana shigowa gurin nan gaba ɗaya gurin ya ɗinke da ƙanshi haka ake son duk wata ƴa mace ta kasance a matsayinki na uwa da za a iya koyi da ita malama Rukayya mun gode ni ma na gode da bila jama'a masu kallon mu assalamu da haka muka kawo ƙarshen wannan shirin namu a yau a madadin wanda suka taimaka wannan shiri namu ya kammalu da kuma ni da na gabatar Nabila Ibrahim Hussein nake ce muku bisalam Ah!